akwai wata kundume mai magen da muka taba yi wadda ta addabe mu magen nan ma asalin ta ma ba a sanya akai ba kawai zuwa ta gidan nan ba a san ina aka samu ta ba ta dame mu ta addabe mu sai ta kamo maciji sai ta kawo kitchen sai ta kamo bera sai ta kawo kitchen kai har kwado kamowa take na taba daukan magen nan aka samu aka sa ta cikin buhu na hau mota ne hanya Kano da ita sai da naje can cikin daji na barota kafin dawo gida magen nan sai na iske ta gida tana cin kadangare wata rana kuma muka hada mata tarko ni da antita na ce mata da ta shiga kitchen kawai ta rihe ni na dauko shebur na dauko diga na dauko haiwa kayan yaki tana rihe mu ji kake ku gurum ina bude a tamba tana ta ba da ita gaba da ita tamba tana Allah ta ga waya zai fara hitowa ni da magen nan sai ta ga na fara hitowa tana murna sai ta lura ina ta hiya ne da kyar kuma an maida ni bagoburi babarbari magen nan kuma ta hito tai hanyar ta